yarda mu ɗanɗana. Zana ba ku labarin wani gari, kofar shigarsa ta zarce 100,000. Babbar ma'aikata ce industry, ni na shigo ta tun ina ɗan jinjiri. Rukunin masana'antar akwai nan gari, wani ɓangaren da akwai matan gari. Wani in ka ganshi tamkar almajiri, in ka taɓa shi zai ce su ne gari. Babban cikin ta ban san sunan shi ba, dan kowa yana kirarin kai nai uba. Wasu sun gabata ban ma riske su ba. Kowa ya so ni in ba dan rabbi ba, daga baya yaki ni ba zai dame ni ba. Mai san ka ai ba zai san laifin ka ba. Ban yarda an kwatanta ni da wani ba, ba a ambace ni an ce yaran su ba. A cikinsu ba ku ji wani ya taimake ni ba, in nai abin yabon ma ba su so shi ba. To idan kai kaki ni 'ya'yanka suna yaba, matar ka har da kanne ba su ki ni ba. Ku gaya wa mai fishi ba zan bi shi ba. Kowa ya so ni bai faɗa min ba ya ji kunya, inni na so ka ban faɗa maka ba na ji kunya. Kowa ya ki ni ban sani ba shi ne da kunya, inni na ki ka baka sani ba ni na ji kunya. Ba na faɗa da kowa ba na kiyayya, na saman mu masu girma da yi musu biyayya.